بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. alaikum salam. uwa masu albarka masu kallon wannan tasha tamu na Africa TV3 muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da yake hada mu a cikin wannan shaidan da muke tunatar da juna dangane da falalan wannan watan da muke ciki, watan azumin Ramadan, tare da bakonmu yau da kullum malam Usman Abubakar. Muna muku marhaba mana dangane zuwa cikin wannan shiri ko da yaushe, kuma Allah ya saka da alkhairi dangane da irin tunatarwar da ake gaddama ma ko mu ce ake gabatar ma masu kallo. Don idan mun ce ake gaddama mun sanya larabci a cikin. Da fata Allah dai ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bada ikon yin aiki da abubuwan da muke ji ake tunatar da mu da yan uwa masu kallo gabaki daya, kuma Allah ya sanya mu daga cikin wanda za su rabauta da falalan da ke cikin wannan wata. Amin. Malam Usman, mun fara bayani a cikin darasin da ya gabata abubuwan da suka shafi tahajjudi ko muke qiyamul layl da sauransu da kuma irin falalarsa da yake da shi, da kuma yadda idan mutum ya yi shi irin ladan da Allah subhanahu wataala zai bashi, kuma har kai bayani farkon wa'anda suka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto yi sallah da sahabban shi, har ma ya zamanto lokaci na biyu da ya zo zai sallah daga baya bai zo ba, har ma suka abin da suka yi ta jira yake dan ya ji tsoron a farlanta musu kuma ba za su iya ba. Wanda bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Umar bin Khattab ya zo shi ma sai ya rayar da wannan sunna, ba wai yayi wani abin da da ba shi saboda haka masu cewa wannan maganar da Umar ya ce wannan ni'ima da wannan bid'a da aka yi, wannan mai suna ce ai wannan ai sallah ma da Umar ya ce ai tarawih ai da ba ai bid'a ce. Me bid'a shi abin da ka kago da shi da ba shi na, amma wannan ai manzo Allah yayi tsoron kar a farlanta mutane sai ya daina. Umar da yazo sai ya raya wannan tunda lokacin babu wani wahayin da zai sabko kuma bari a ce an farlanta mutane, saboda haka wannan gaskiya ibada ce wadda take da falala ce da daraja, saboda haka muke so mu ci gaba da bayani akan shi ko da mu ji kaɗan daga cikin maganganu magabata don ya zamanto abubuwan da zai ƙara mana kuzari da kwaɗaitar da mu wurin kiyaye wannan ibada na tahajjudi. To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, in ka tuna shirinmu na baya mun ɗauko maganar akan abin da ya shafi raka'o'i, yawan raka'o'i, shan mutum in yayi tarawih zai yi tahajjud ko kuma in yayi tahajjud ko kuma dole ɗaya zai zaɓa a ciki saboda wannan. To kamar yadda muka faɗa a baya shine cewa wa'annan hadisai guda biyu da suka zo, ɗaya yana nuna Aisha ta radiyallahu anha ta nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 13 a qiyamul lailin shi, sannan kuma wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan cewa sallar dare ainihin biyu ne, idan mutum ya ji tsoron fitowar alfijir sai ya yi ainihin witiri. Kamar yadda kuma muka faɗa cewa magabata akwai waɗanda suna wuce raka'a 13 suna wucewa, musamman kamar a zamanin Sayyidina Umar lokacin da ya haɗa mutane akan su yi sallah, lallai ana yin sallah wajen raka'a 20. Raka'a 20 ake yin sallah, kamar yadda ainihin wasu da yawa suka rawaito. Ɗaya daga cikinsu akwai ainihin Yazid ibn daga Sa'ib dan Yazid, Sa'ib ibn Yazid yake cewa kanu ala ahdi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi shahri Ramadan yusalluna bi 20 raka'a, yani suna yaqumuna bi 20 raka'a, suna yin qiyamul lailin su da raka'a 20 a zamanin Sayyidina Umar. To kaga Sayyidina Umar sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma khalifa ne daga cikin khalifofi yardadduna ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Kenan wannan takaituwa 13 ko 11 babu laifi dan mutum yayi, to amma kuma kar ka zargi wani dan kaga ya dora akai, kar ka zargi wani don akwai magabata waɗanda sun fahimci sunnar annabi sallallahu alaihi, sun fahimci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam baya nufin ka takaita a iya 11 ne. Sannan idan za mu takaita a iya 11 sai mu kalli irin yanayin shi kuma yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallata shi, shin haka muke yi?
mun sani dai akwai raka'a da aka rawaito mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul baqara ya karanta nisa'i ya dawo ali imran sahabin da suke sallah ba yace sura kadan zai raku'i sai kuma ya dauko kuma ali imran na yi tunanin zai ruku ya dauko kuma yake sunan suratul nisa. To kaga idan ka kalli irin sallar annabi sallallahu alaihi wasallam daban take da namu. Yanzu mu gaba ɗaya suratul baqara izu shidan nan da farkon ali imran a nan fa muke tsayawa mu yi raka 12 da muke a tahajjud. Yawanci masu dai sauke qur'ani shine suke yin izu shida to ka gani to kaga wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a raka'a ɗaya yake yin wannan yake karanta har da ƙari ma yake karanta to ka gani to bale musamman ma yanzu sauran masallatai amma za ga yanzu mutane mun san rauni ne ko zaga mutum zai iya saya layin sayan abinci ko layin wani aiki ko layin wani abu dai na duniya zai iya tsaya awa ɗaya awa biyu kai bai damu ba amma a masallaci da liman zai karanta doguwar sura ko wata sai duk ya shiga da sun fito za su ce limamin nan kawai shikenan ba za su bi shi ba da sauransu bal mutane ma har lokacin tahajjud da malam kuke magana sunaye suke samun masallataiya. To akwai masallacin da za a ce mishi kamar shaf wannan masallacin da shi wannan da kaje Allahu akbar Allah nan da daga alamtar kaifa zuwa nasi akwai masallacin da kuma da in an je an san dama sallah za a yi shi a natsuwa da sauransu da za gani mutane za su guji wannan masallacin to kaga wannan kuma kusan saba mu sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai ya ma kamata a ce mutane su fahimci cewa wannan watan fa shi kadai ne kuma ka shigo ne saboda wata manufa da kake so ka fita da shi a wannan watan shine manufar ka samu lada mai yawa. To in ku kana so ka samu lada ya kamata mutum ya yi aiki mai kyau wanda shi kan shi idan aka kalle shi aka ce da Allah da wannan masallacin da aka je aka yi irin sallar da ake ce mata shaf an yi an gama a cikin minti 30 an yi raka'a 10 an gama da kuma wannan ba zai ma kai minti tarawihin da isha da waya kai 30 to da kuma wannan wanda za a ce an yi awa 1 da rabi awa 2 ana yi in aka tambaye shi tsakani da Allah kana ganin suwaye za su fi samun lada kuma wanne ne ka fi samun natsuwa yawwa wanne ne kake da natsuwan cewa kayi ibada aiwa tun kuma mala akwai wani abu guda da mutane suke rafkana da shi shi sallah duk lokacin da mutum yake yin sa yana kusa da sosai ma kuwa sosai ma Allah subhanahu wa ta'ala yake ce manzo Allah da ya gaya mana cikin hadisi babu lokacin da bawa ya fi kusanta ga ubangijin shi da ya shige lokacin da yake sujada kenan duk wani addu'an da za ka yi wannan wata dama ce ma taka na tsawaita ma wannan sajada na tsawaita wannan sallar naka dan ka samu damar roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da kake bukata. To ai baka sani ba malam shi ita sallah fa tun farkon ta kana yin Allahu akbar ka kabbara to ka fara munajati da ubangiji kenan shi sa Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin hadisul qudsi yake cewa idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin yace hamadani abdi bawana ya ainihin gode min ya yabe ni haka za ku yi ta magana kamar duk abin da ka faɗa sai Allah subhanahu wataala ya amsa maka duk abin da ka kaga kenan tun daga farkon sallah har zuwa ƙarshe da Allah subhanahu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gwada mana mu zagi dantse wurin yin addu'a a cikin sujjada to sallah gaba ɗayanta munajati ne ga Allah to kaga yanzu ko kansilan anguwanku misali shugaban anguwa aka ce za ka zauna tare da shi da Allah mutum zai rika yi a guruje ya zo yana ce ma mai anguwa ina sauri ne bari in gaggaya maka abin da zan yi tafi to balle kuma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci duniya shi muke abin ga shike da wuta shike da aljanna to ka gani fatan ya zama to ya sanya ka cikin wannan aljanna to ka gani gaskiya wannan akwai rabkwana ya kamata mu gane cewa wannan ibadan da muke muna yin sa ba don komai bane don saboda samu lada ba mun maida shi al'ada da kaji kaya gaji kawai shikenan sai ka ce kuma akwai abu da malam wanda mutum wani zai iya ce to tunda an ce mu rinka zuwa wuraren da ake tsayuwa mai tsayi da sauransu to ni ko na gaji ba zan zauna ba to kaga wannan kuma zai zama to cutarwa shi a ciki kenan yawwa fattakullahi mastata'tum a cikin hadisi manzo Allah ya ce idan mutum yana sallah idan kana kai sallah a tsaye dan baka iya ka zauna dan baka iya kun ka kwanta to duk wani halin da kake iya gurgudan iyawanka fattakullahi mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha nan zaka gane kuskuren wani zaka samu yan ana sallan yana gengedi shi ba zai zauna ba ko kuma yana ganin cewa ai za a wuce ni ga wa'annan su to zai je yana sallah ma bai san me yake ba ana sallah kana bacci kaga alwala ma za ta iya warwarewa balle ai maganar sallah saboda haka dai yan uwa masu kallon mu gane cewa shi Allah subhanahu wata'ala taqwa yake bukata a cikin zuciyar mutum taqwa ka zage ka yi aikin amma kuma babban abin da ake so taqwa ka nuna ko mun karancin aikin da kake idan
ainihin akwai takawa a ciki, Allah subhanahu wataala zai karba sai ya mayar maka da shi babban aiki. Tun haka Allah yake karshen ayar da yake ina farlanta wata Ramadan sai yake a karshe la'allakum tattaqun, ka kalli abin da ya shafi yanka, yace lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Shi abin da yake so shine ka yadda za ka yi dan shi. Saboda haka mu yi kokari ainihin ya zanto mun yi aikin da mu kanmu mun san cewa mun yi aiki, ba mu yi aikin baban giwa ba. Idan mutum yana cikin sallah ya ji cewa ya gaji, to li nafsika alayka haqq, jikinka yana da haƙƙi a kanka. Lokacin da ka ji ka gaji to ka haƙura ka bar aikin, ka bar aikin, domin mutum zai je kamar yadda ya zo ne, zai je yana neman addu'a ne bai sani ba, shi kuma yana ta zagin kansa ne ko kuma yana ta addu'a neman bala'i ne. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Ban sani ba akwai zantuttuka na magabata da suka zaburar da mu akan zuwa aikin zuwa sallar dare, ibadar dare. Duk da cewa ko da mun takaita akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da kuma abin da Sayyidina Umar ya ambata, fihi kifaya, ya wadatar. Amma dai saboda ƙara wannan, magabata sun kasance su dama aikinsu shine su yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ko kuma suka gano daga gurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga ciki Shaddad, akwai Imam al-Hasan al-Basri yake cewa ban samu wani abu mai daɗi ba wanda yake min daɗi in yi shi kamar ƙiyamun laili. In ji ina yin ƙiyamun laili, ina sallah cikin dare, wannan abu yana min daɗi. To kaga ibada kenan, idan mutum ya mai da ita ta zama jikin shi sai ji yana jin daɗi wurin yana aikata ta. Kuma yana da kyau dama a ce mutum in zai yi ibada yana aikata ta yana jin daɗi, ba yana yi kamar karhan yana yi dole mu gama ba. Ana so mutum ya rika yin ta cikin nishadi da jin daɗi. Sannan shi Imam al-Hasan al-Basri wani lokaci an taɓa tambayan shi, wai me sirrin duk wanda ya yi sallah, ya yi tahajjud, ya yi sallan dare umuman, ya taso sai ka gan shi fuskar shi da rana cikin fara'a da annashuwa da wannan, sai ke cewa a'a to ko in ban da ku mutumin da ya je yi munajati da ubangiji, ai hasken ubangiji ne ya ɗansu masa. Ma'ana yana guda maka falalar wannan sallah, cewa duk lokacin da mutum ya kasance ya yi sallah ta dare to zai tashi cikin nishadi washe gari, cikin kuma ainihin natsuwa. Domin da wuya malam ka samu mutum ya yi kiyamun laili ko shi ɗaya ne ya yi sallah, ya tashi wasu nafilfilu ya kwanta, ya yi sallah asuba, sannan ya tashi da wannan safiyar, a ga cewa wannan mutum za gani ran shi a ɓace da sauransu. Za ga kai ran kanka ma idan mutum ya gwada, mai kallo ma da zai gwada a wata ran ya yi wasu ibadu, zai ga wallahi idan ya tashi da safin nan yana cikin fara'a da jin daɗi. So da haka gaskiya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin waɗanda za su daji akan irin wannan nau'uka na ibada na kiyamun laili da kuma tahajjudi da sauransu, da kuma gana da ubangiji a cikin kowane lokaci, da kuma sanya shi zamanto mana abinda za mu zamanto kamar yadda bayanan Balarabe ke faɗa, hiwaya, abinda shi yin shi zaka samu zaka fi jin daɗi, kamar yadda shi Imam Hassan Basri ya faɗa, yace abinda idan yana yin shi ya fi jin daɗi kamar sallah. Balma a cikin su akwai wanda yake cewa shi idan da akwai wani abin da za a ce zai yi a cikin kabari, shi da zai roki Allah ne ya sa shi ya rinka yin sallah a cikin kabari saboda daɗin da yake ji. To Allah dai ya sanya mu daga cikin wanda za su dage akan irin wannan ibadodin cikin Ramadan da wajen Ramadan har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Anan za mu dakata malam, tun da lokacin shan ruwa yayi, za mu dakatar da shiri sai zuwa wani shiri na gaba idan Allah subhanahu da mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Ai uwa masu kallon wannan tasha, muna gode muku dangane da bibiye da wannan tashar da kuke ko da yaushe, da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya abubuwan da muke ji ya ba mu ikon yin koyi da shi, abubuwan da muke ji na hani da kuma tsoratarwa Allah ya ba mu ikon nisantar da su. Sannan kuma na roƙon Allah ya ba mu falalar da ke cikin wannan wata da kuma wannan kwanukan da suka yi saura na watan azumin Ramadan. Anan za mu dakata har zuwa wani darasi ko mu ce wani zama na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.